mai sauraro, a tunaninka Hajiya Nafisa za ta auri MD kuwa? Domin kuwa a yanzu haka mai sauraro ka san cewa Hajiya Nafisa ba ta shin MD ko kaɗan a cikin ranta, amma yanzu gashi nan matawalla ya ce dole sai ta auri MD. Duk da dai mai sauraro ka san cewa har yanzu Hajiya Nafisa ba ta ji labarin cewa matawalle ya ce dole sai ta auri MD ba. Domin kuwa mai sauraro ka san cewa ita ce ta fitar da shi a matsayin mijin aure. Domin kuwa tun sanda matawalle ce ta fitar da mijin aure, ta ce ita MD take so. Mai sauraro gyara zama domin jin cikakken wannan sharhin da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Mai sauraro, kamar yadda kake kallon wannan shirin dai na Izza So, ka san cewa a yanzu haka matawalla ya ce Hajiya Nafisa dole ta auri MD. Domin kuwa ita ce ta fara cewa za ta auri shi. Tun lokacin da ya ce ta fitar da mijin aure, ta ce ita MD za ta aura, ba ta ce kowa za ta aura ba, kamar yadda wasu suke tunanin cewa dama ta fitar da Umar Hashim. To mai sauraro, ka san cewa dai babu abin da zai sa Hajiya Nafisa ta fitar da Umar Hashim a matsayin mijin aurenta. Domin kuwa mai sauraro, ka san cewa in ban daga ba, babu abin da take tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa. Domin kuwa babu wata soyayya da take tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim. To dai mai sauraro, ka san cewa tunda matawalle sake ya ce sai Hajiya Nafisa ta auri MD, to babu wanda ya isa ya canja wannan maganar. Domin kuwa ita kanta Hajiya Sara ita ma ka san cewa mai sauraro matawallan aure zai ƙara, amma dai bai gaya mata ba. Ita ma dai a yanzu haka Hajiya Nafisa ba ta san cewa matawalle ya ƙara ta so da zancen nan ba na aure. Domin kuwa da ta manta ma da wannan batun na aure. A yanzu dai gashi nan ya taso da wannan batun, ya ce zai haɗa ma auren Hajiya Nafisa da na Umar Hashim. Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai Hajiya Nafisa a yanzu haka dai ba ta son MD ko kaɗan a cikin ranta. Domin kuwa ta manta da wani zancen aure a tsakaninsu. To mai sauraro, idan wannan auren ma ya yiwu, a tunaninka Hajiya Nafisa za ta bari a haɗa aurensu da na Umar Hashim kuwa? Domin kuwa ka san cewa za ta iya cewa matawalle ba a isa an haɗa aurensu da na Umar Hashim ba. Domin kuwa za ta iya cewa shi talaka ne, bayan dama ta saba da yi mai waɗannan maganganun. Za ta iya cewa ba a isa a haɗa aurensu da na Umar Hashim ba. Domin kuwa ta fi ƙarfin a haɗa aurenta da na Umar Hashim. Mai sauraro, ka san cewa za ta iya faɗa wannan maganar? Domin kuwa ka san cewa Hajiya Nafisa mahaukaciya bace a cikin wannan shirin na Izza So. Domin kuwa abubuwan da take faɗa ma ya fi wannan. To mai sauraro, a tunaninka dai a yanzu haka idan aka yi wannan auren, za ta yadda a haɗa aurensu da na Umar Hashim kuwa, ko kuma ba za ta yadda ba? Mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan sharhin namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa.
to mun samu labaran mu kai tsaye da zarar mun dora. Sannan kuma kada ka manta kai mana comment a kasan bidiyon nan to mun jin ta bakin ka akan wannan shirin da izza su sai mun ji daga gare ka. Inna lillahi ummi zihi jarumar masana'antar Kannywood ada ta yi yunkurin kashe kanta a yammacin jiya, inda take cewa duniyar nan ta ishe ta kawai kashe kanta za ta yi ta huta. Mu sauraro bidiyonmu har ƙarshen wannan bidiyon domin cin abin da muke tafa da shi a yanzu haka. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka daga dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. A yammacin jiya ne dai ummi zizi ta wallafa a shafinta na Instagram, inda take cewa duniyar nan ta ishe ta kawai kashe kanta za ta yi ta huta. Mai sauraro kasancewa dai Umma Zizi jaruma ce a masana'antar Kannywood ada, wanda a yanzu haka ta daina fim domin kuwa ta koma wata sana'ar wanda ba mu san wace sana'a ta koma a yanzu haka ba, tunda ta fara harkar fim. Ko ta jin dai wannan farcin da Umma Zizi ta yi, jaruman Kannywood sun shiga cikin wani mawuyacin hali domin kuwa sun ji ba daɗi da irin wannan farcin da Ummi Zizi ta yi, domin kuwa sun san cewa akwai dalilin da ya sa dai ta ce za ta kashe kanta. Ummi Zizi ta ce don Allah kada wanda ya tambaye ta dalilin da ya sa ta ce za ta kashe kanta. Ita kawai buƙatar da take so a gun mutane shi ne kawai su taya ta da addu'a, domin kuwa ba ta so kowa ya tambaye ta akan dalilin da ya sa za ta kashe kanta. Kamar yadda wasu suke cewa kuɗi aka damfare ta mai yawa, shi ya sa take farcin cewa za ta kashe kanta. Amma kuma wasu ta suke yi Ummi Zizi tana da kuɗi, ba wai don kuɗi ne zai sa ta kashe kanta ba, domin kuwa wasu mata suke yi ba don ta yi kuɗi ta shigo masana'antar Kannywood ba, kawai don ta yi suna ne, domin kuwa mahaifinta yana da kuɗi. To mai sauraro, kaya tunaninka me yasa za ta kashe kanta? Muna jiran ka da kawo mana comment a kasan bidiyon nan domin jin ta bakin ka akan wannan al'amarin da ke wakana a yanzu haka. To mai sauraro, wato nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan kasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun dora. Mun gode. Shin mai sauraro, a tunaninka da ya hajiya Nafisa za ta auri MD ne? Domin kuwa a yanzu haka dai ka san cewa dai matawalle ya ce dole ne sai ta auri MD. Duk da dai mai sauraro ka san cewa Hajiya Nafisa ba ta san cewa matawalle ya ce dole sai ta auri MD ba, kawai dai ya gaya wa Umar Hashim ne ya ce auren Hajiya Nafisa za a yi, yana so shi ma Umar Hashim ɗin ya fitar da matar aure, domin kuwa yana so ya haɗa auren da na Hajiya Nafisa. Mai sauraro kyara zama domin jin cikakken wannan sharhin da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka daga dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai sauraro, kamar yadda ka sani dai, tun a baya da matawalle cewa Hajiya Nafisa ta fitar da mijin aure, ka san cewa dai MD ta ce tana so, domin kuwa caye mata, in dai ba ta fitar da mijin aure ba, ba za ta je babbar ma'aikata aiki ba. Hakan nesa hankalinta ya ɗigunzuma, domin kuwa ta kasa gaya min wanda za ta aura. Face Hajiya Sale ce ta bata shawara ta ce MD za ta aura. Mai sauraro, ka san cewa dai ita dai Hajiya Nafisa ta san cewa dai ta fi ƙarfin MD, domin kuwa ko ta aure shi juya shi za ta ringa yi, kamar yadda ta san cewa ta fi ƙarfinsa, domin kuwa ta fi shi kuɗi, abinda za ta ringa lura kenan. Mai sauraro, kuma ka san cewa dai a yanzu ga Hajiya Nafisa ba ta san cewa matawalle ya taso da wannan zancen na aurenta ba, domin kuwa ita ina ji ma har ta manta da wannan zancen na aurenta, domin kuwa an daɗe ba a taso da wannan zancen ba, domin kuwa tun sanda ta fitar da mijin auren ya bar ta ta tafi babbar ma'aikata aiki, inda mai sauraro ka san cewa a yanzu hakan ma tana nan tana aiki a wannan babbar ma'aikatar. Hakan nesa a yanzu haka suke ta musgunawa Umar Hashim da baƙaƙen maganganu, domin kuwa ita ma tana ganin cewa ta fi ƙarfinsa, tana yana cin arziki ne a gun babanta, domin kuwa har ikirarin cewa take za ta kore shi daga wannan ma'aikatar. Mai sauraro, ka san cewa dai da Hajiya Nafisa da Umar Hashim ba sa taɓa jituwa, domin kuwa shi Umar Hashim gaskiya ce da shi, ta kuma Hajiya Nafisa ba ta san wannan gaskiyar da Umar Hashim yake yi, domin kuwa ba ta so. Mai sauraro, ka san cewa dai abin da ya sa ma wannan abin yake tsakanin Umar Hashim da Hajiya Nafisa, tun lokacin da ya ce zai haɗe a susanni guri ɗaya, su kuma sun ga cewa idan aka haɗe wannan a susanni guri ɗaya, ba su da hanyar da za su dinga samun kuɗi a wannan ma'aikatar. Face dama ta wannan hanyar suke samun kuɗi, sai sun yi cuwa-cuwa a wannan ma'aikatar ta matawalle, sannan suke samun kuɗi, domin kuwa ba su dogara da albashin da ake biyansu a wannan babbar ma'aikatar ta matawalla ba. Kuma mai sauraro, ka san cewa dai babu yacce za a yi dai Hajiya Nafisa ta yadda a haɗa aurenta da na Umar Hashim, kamar yadda mai sauraro ka san cewa baya da wulaƙancin da take mai, tana cewa ɗan gidan talakawa ne, kuma ba a gina shi da kayan gina jiki ba, inda take cewa ita an gina ta da kayan gina jiki da wainar ƙwai da kuma sauransu, kamar yadda shi kuma ya ce mata shi ba a gina shi da kayan gina jiki ba, face an gina shi ne da gaskiya da riƙon amana. Domin kuwa wannan magana ta yi matuƙar ɗaurewa Hajiya Nafisa kai, domin kuwa ta san cewa wannan maganar shi ya fi ta ilimi, domin kuwa mai ilimi.